Aure nake so, episode 3 wanda Yarima Shahid Madubi ya rubuta. Yau Ayyan ransa a ɓace ya koma gida saboda abin da ya faru. Ya so ya ga Widiyan amma sai zuciyarsa ta ki amince masa da hakan. Amma ya ɗauki alwashin hukunta Widiyan bisa abin da ta yi. Yau ya kasance Monday, dukkan ɗalibai sun hallara a filin assembly. Bayan principal ya gama jawabi tare da jan kunne ga ɗalibai akan su dage sosai wajen yin karatu. Bayan ya gama aka sallami ɗalibai, kowa ya koma ajinsa. Bayan sun fito break ne, Widiyan ta hango Ayyan yana zaune a wani gindin bishiya da alamu nazarin karatunsa yake yi. Sallama Widiyan ta yi tare da samun guri ta zauna. Ayyan, Assalamu alaikum. An samu ta sallama ya yi ba tare da ya ɗago kai ya kalle ta ba, ya ci gaba da karatunsa. Widiyan ganin bai da niyyar magana ya sa ta ce, Yayana Ayyan, na zo ne in yi maka godiya bisa taimakon da ka yi min a gurin wannan azzalumin malamin. Saurin ɗago kai Ayyan ya yi tare da cewa, tashi ki tafi ki bar nan wajen, ban son ganinki tunda baki san darajar malami ba. Kuma ki sani, muddin kika ci gaba da wulaƙanta malamai ko cin zarafinsu, to wallahi rayuwarki ba za ta yi albarka ba. Ran Widiyan ya yi matuƙar ɓaci da damuwa, don haka ta tashi tana zubar da hawaye tare da barin gurin domin ta kasa mayar ma da Ayyan martani. Kwata-kwata yau Widiyan ta kasa karatu a cikin ajinsu. Jikinta ya mutu ko da aka tashi da direba ya zo, ba ta ɓata lokaci ba wajen shiga mota ba a kan yadda ta saba yi da. A ɓangaren Ayyan, yau ya ji zuciyar shi ya yi sanyi saboda ya faɗa ma Widiyan maganganu son ransa. Shi baya tsoron komai zai je ya dawo. Momi ce ta shigo, mahaifiyar Widiyan. Widiyan ta same ta a kwance kamar mai bacci, amma idonta biyu. Ta ce, Widiyan, what is wrong with you? Ta ce, nothing mommy. Ina dai jin ciwon kai ne. Mommy ta ce, to bari in kawo miki magani ko kuma in sa a kai ki kemis. Widiyan ta ce, a'a mommy, ki dai ban maganin, na gode. Anty Hafsat ce, yayar Widiyan, ta shigo ɗakin ta ce, Widiyan lafiya yau ban gan ki fito mun yi breakfast ba, har dadi na tambayar ki. Mommy ta ce ba kya jin daɗi tun jiya. Ya so ya zo ya duba ki, amma saboda ya makara gurin aiki shi yasa bai zo ba. Ya ce in ya dawo zai zo ya duba ki. Widiyan ta ce, Anty Hafsat, ina son na tambaye ki, wai don Allah me sunan ɗan ajinku wanda ya tare min faɗa ranan nan? Cikin murmushi, Anty Hafsat ta ce sunansa Ayyan. Maimaita sunan Widiyan ta yi tare da jin daɗin a cikin zuciyarta domin sunan ya yi mata daɗi sosai. Ayyan. Anty Hafsat ta ce dama abin da ya kawo ni, dadi ne ya ce na faɗa miki yau sauran kwana 13 birthday ɗinki, za ki cika shekara 13 a duniya. Tsalle sosai Widiyan ta yi tana murna da jin daɗin wannan maganan. Har yanzu kalaman da Ayyan ya yi ma Widiyan bai bar zuciyarta ba. Tana tuna abin da ya ce mata, ya cewa idan ba ta bi duniya a hankali ba, to wallahi rayuwarta ba zai albarka ba. Ta ce a cikin zuciyarta, wannan maganar naka haka take, to kuma na yi alkawarin ba shi haƙuri in sun je makaranta. Kamar kullum yana nan inda ya saba zama, tare da sallama a bakinta, Assalamu alaikum. Ya amsa da wa alaikumus salam. Yaya Ayyan, na zo ne na baka haƙuri abin da na sa aka yi ma wannan malamin. Ka yafe min domin na ji nasihar da kama ta shige ni sosai. Don Allah ka yi haƙuri, hakan ba zai ƙara faruwa ba. Murmushin jin daɗi Ayyan ya yi, ya ce na ji daɗin hakan ƙanwata, amma sauran abu guda ɗaya ina son ki sa dadi ya dawo da Malam Anas bakin aikinsa.
Da sauri Widiyan ta miƙe tsaye tare da dafa ƙirjinta tana huci. Kash, laifin daɗi ƙarewa, ku biyo ni domin jin yadda labarin zai kasance. Ni AS Yarima da na gabatar da shirin nake cewa mu kwana lafiya.